Amina baban Salamun kilan mutan na Fatima mijin Hawwa sha ba mu gani dan yawo baban Salamun mai sa ai mamaki dan mai son kuban guda ya gaya kano na mai kalamun karfi yawa Allahu kabar lafiya sarki Allah ubangiji Allah ba mu lafiya dan ya uba ba Allah mu kama mu lafiya mai gaba duniya dan sala baban ya uba ba mu lafiya abinda za a aje wa lafiya sai Allah mai jure duniya ayen ne go Mama ya ubangi Inde ipuka Ipa mama hani Inde mama ya ipuka Yo ipa mama hani Thank you.
na maka Haruna dan babbaci gadan inda sai moti ko kana mu kura sai ya yanta dai dale wallahi dire ba so ta sha duniya dan garba gadan inda sai moti ko Sala na baruwa mai fitiliya Sala baruwa mai fitiliya Haruna dan babati Allah ya ba ka lafiya Allah ya ce maka maka Yanin ni ko na ce sira Ile da bi mu kuma sai ai ta bi a duniya mu je magana ta dare ya bana selai ganga sagi selani dire ba mota selani be sidi mota dune na dai shoka selani mun hawo mamaki ali ko mata bayawa kamala na sere ne dai di an hadidi a tikaza sai mai Nakadiri ya tika ba Nakaduna mai Nakai ya tika duna Ni ba Ko kuma tsammana Kuma na na tsiri Sa kure je fa akwai ni ta hai sannan akwai tsiri Akwai tsiri a kan garba Ma dan garba ma gaji na kai ce kai na wuni Ma dan na tsiri ya Ma ta me ka hankalo Alhaji magadi dan labuwa Ya dan garba waye ga gama waye ga
gasa mai civilian baba gasa sai oho mai civilian baba gasa ne ba Allah kamar mala'ikin civilian dalin jama da ban yake ciki na ta babu ta kula to sai in ka gaya cikin civilian kamar harsan da mun diga dan garba Allah ba mala ba Kaliya wuta hausar da bandira Kaliya dan garba Yawa Inde mo ta ce kadi Inde ka hauka na kadi Ba na tore civiliya daga nan har Amerika Civiliya dan garba Kira a kai da hanyar mota Ni da dire babi ona to mi ya hanya atu duniya dan
Bala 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 bala
Yeah.
lambodi mai mota ga ita Lagos lalace mu mai mota ita Lagos ana haji baba da dashi muni Yeah, we
Ama da mezin diya ya rabauci a cikin kada da ni da kuma ila sanin da bawa